Assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A madadina da Mikiya muna gayyatan 'yan uwa da abokan arziki zuwa bikin ɗaurin aurenmu bayan sallah da sati ɗaya. Amma insha Allah zan zo na yi muku postin katin ɗaurin auren ɗin. Mikiya angona, da fatan ka tashi lafiya, ya kake a gida, ya aiki. Ine maka fatan ke ga ke da kika yi kowa shirgegen kai, ke kwaila ke da kika yi kowa ya tarban jiwa don haɗin kai ko Qur'ani ba ta jin Mikiya, ubanki zan cewa wallahi kudin aure ga yaushe na kai magana aure, yaushe ni magana da ke ma ni, yaushe maka taɓa magana da ke ta aure in ce miki ni ko magana ma mu taɓa yi da ke ba, ki shafa min la wallahi na ci ubanki Allah kudin aure ga ke ji iskanci wasu mura uwa wallahi duk abin da za ku yi a zage ku sai kun yi daga baku ai ba mutunci ba an ba amurta ba ku ba to uwa ki zan cin kira shiga min irin wannan hanyar ta kawai ki zo okay wato ku da ma duk abin da ake muku sanu ba ku gane to billahi kake ƙara min wannan iskancin ban san shi raba kanki da hanya ta ban da mutunci ta hanya ta aure banza na da gura uba kudin aure da uban wana da kudin auren shi ya